الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. نعم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيو 25 ga watan رمضان هجران منذ صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa garin Madina 1444 wanda ya daidai da 16 ga watan hudu miladiya 2023 ci gaba da tafsirin alqur'ani mai girma da muke yi a cikin suratul baqara ajiya mun karanta aya ta 50 muka yi sharhin ta muka yi bayani kamar yanda malamai suke bayani akan ta inda Allah ta'ala yake tunawa banu isra'ila yanda Allah din ya tsaga musu anin tiku suka shiga cikin tiku din Allah ta'ala ya tsiratar da su sannan a gaban idanuwarsu Allah ta'ala ya halakar da fir'auna da mutanen shi kuma Allah ta'ala ya ce wa antum tanzurun wa isfarqna bikum al-bahr fa anjaynakum wa aghraqna ali fir'aun wa antum tanzurun muka yi bayanin wannan muka yi nunin cewa a duk a cikin wannan akwai abubuwa na lura da hange na nuna cewa lokacin da fir'auna yake da ƙarfi a kansu yana gani da iko a kansu zai iya hana abin da Allah ta'ala ya kaddara ya afku yana kashe yaran su maza yana rayar da yaran su mata to shine Allah ta'ala ya tunatar da su irin wannan nau'in azaba da suke ciki kuma ya tunatar da su yanda Allah ta'ala ya tsiratar da su kuma ya halakar da maƙiyinsu a gaban su wannan ba karamar ni'ima bace da Allah ta'ala yayi musu ya gusar musu da abin da ba sa so kuma ya tabbatar musu da abin da suke so sannan muke bayanin nuna kudura ta Allah subhanahu wata'ala wanda shi Allah din shine ke sarrafa duniyar nan yanda yake so yanda kuma wani lokaci can suna cikin halin rauni abin raunanawa suna cikin halin kunci fir'auna da mutane suna ainihin kuntata musu sai kuma daga baya Allah ta'ala sai mai da su masu daraja masu kima masu girma a bayan ƙasa din gidajen fir'auna da gonakinsu da taskunansu na dukiya Allah ta'ala sai ya kwace a hannunsu sai ya ba waɗannan talaka da ake musgunawa da kuma ƙarin ikon Allah wannan teku ne wanda yake ba a san fadin shi ba muka ce aka yi abu albaharu shine ake magana abin da yake da fadi da kuma yawa da girma amma Allah ta'ala ya daga shi ya mishi hanya wannan yana wannan yana kuma kasar ta bushe aka ce ku buku wuce ta ciki a ga wannan ikon Allah ne shi ba mu iya haka ne in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba sannan mu yi mana nuni akan cewa idan kana ganin cewa kana da ƙarfi talakan da ya ba Allah zaka ainihin kuntata mishi shi kuma bai iya kare kanshi Allah ta'ala zai shigo mishi yaki kamar yanda Allah ta'ala yawa banu Isra'ila yaki din ya halakar da fir'auna bayan sun gajiya daga barin yakan shi to duka yana cikin wannan duka amma duk da hakan nan su banu Isra'ila din suka kara kangarewa suka kara kuma bitulcewa me kun si hakan to wannan aya ta 51 da malai karanta a yanzu shi ma dai tunatarwa ne da Allah ta'ala yake wa banu Isra'ila din bayan Allah ta'ala ya kubutar da banu Isra'ila lokacin da fir'auna da jama'ai suke musu azaba
ya halakar da Fir'aunin tsiratar da su bayan an riga an tsiratar da su din sun gaji gidaje da taskoki na banu isra'ila na Fir'aun da mutanen shi sai kuma Allah ta'ala ya ƙara tuna musu wa izwa adna Musa 40 layla kutina waskuru ya bani isra'ila kutina ya ku banu isra'ila lokacin da muke wa annan Musa alƙawarin kwana 40 yazo dan mu gana da shi mu bashi annin at-taura mu basu annin shari'a da za ku dinga bi bayan mun tsiratar da ku daga annin fir'auna bayan mun kubutar da ku daga bautan fir'auna din to yanzu za mu ba ku annin shari'a littafi na shari'a wanda za ku tafi akan shi kafin annan Musa ya je ya dawo summata khastumul ijla min ba'di sai kuka riki dan maraki ya koma abun bautan ku bayan annabi Isa ya tafi ya khalifantan muku da dan uwan shi annabi Harun sai Allah ta'ala ce wa antum zalimun alhalin kuna masu zalunci to duk wannan tunatarwa ne Allah ta'ala yake wa banu Isra'ila din to wannan aya kamar yadda muka saba Allah ta'ala ya ce wa izwa adna Musa ko wa izwa adna da alif wannan qira'ar qira'a bi tazo wa adna da wa adna bidun alif wa izwa adna Musa 40 layla wa izwa adna Musa 40 layla duka qira'o'in guda biyu sannan kuma kowanne da ma'anar shi amma anan ya zo da alifin wa izwa adna wannan ita ce qira'a ta Abu Umar sannan mu ita ce qira'a ta ani al-Hasan da Abu Raja da Abu Ja'far da Shayba da Qatada da Abu Isa wannan kuma qira'a din ita ce Abu Ubaidin ya zaba kuma ya rinjayar da ita an bin jon nan ko nan muna maganar qira'a ta ani wa adna biduna alifin ba wa adna ba wa adna ita ce qira'a wannan malamai yace kuma qira'ar da Abu Ubaidin ya zaba shine wa adna wa izwa adna Musa lokacin da muka yi alƙawari ga annabi Musa 40 layla su basu tunta qira'at an wa adna bil alfin ba an bin jannan ko wa adna shi suka dauka ake an bin jannan to me yasa suka rinjaya da wacce qira'a ta ani wa adna ba wa adna ba da makaranta ta a yanzu wannan wa adna din ita ce qira'a ta jumhurul malamai alqura shi za gan shi aka tabbatar da shi a wannan mushafi na ani al-usmaniyya duk da cewa wannan qira'a ce ta ani hafs to su wayannan malamai sun tafi akan cewa an zo da alifin wa adna ya kuma kamar alifin musharaka mufa'ala mufa'ala ke shi ko wannan mufa'ala din zai dauka ma'anin muwa'ada al-muwa'ada kamun alƙawari ni ma na maka alƙawari suka ce irin wannan innama takunu min al-bashar daga tsakanin dan adam da dan adam bai yi wa a ce an irin wani tsakanin Allah da dan adam ba zai yi hakan nan ba da aka sai suke gani wannan qira'a ta ani wa adna biduna alifin huwa al-aula kuma shi ya dace da siyaki na alqur'ani mai girma wanda zamu zo da shi anan ga mu karanta dalilan su akan wannan suka ce wannan abun dan adam da dan adam ne shi wannan wa adna din kamar kenan Allah ta'ala yayi wa annabi Musa alqawari shi ma Musa yayi wa Allah ta'ala alqawari mana kamar an canjin alqawari ne suka ce irin wannan yana akwa tsakanin dan adam ne da anin dan adam suka ce amma shi Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ne shi da alƙawari shi ne zai alƙawari shi ne zai yi alƙawari suka ce fa amma Allah fa inna ma huwa al-munfarid bil wa'd shi ne kadai ya kadaitu da wa'adi alƙawarin ni'ima wal wa'id kuma alƙawari na azaba Allah kadai ne ya kadaitu da wannan shi kadai suka ce wa'inna awwa shi ne muka tadda shi a cikin alƙur'ani wannan shi daidai a cikin alqur'ani cewa annallaha huwal wa'id li musa shine wa musa alqawari
sannan kuma annallahu huwal munfarid bil wa'di shine kadai ya kadaitu da alƙawarin shine yake da wannan dunan Musa banda Musa daka shi wannan saka ci wannan shine daidai da siyaki na alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allah wa'adakum wa'd al-haq shaytan yace lokacin da aka gama wannan al'amari cewa lalle Allah ta'ala ya muku alƙawari alƙawari na gaskiya kaga Allah ta'ala shi alƙawarin ki su mutane ba su wa Allah ta'ala wannan alƙawari ba shi ne musu alƙawari wannan shi yazo akan siyaki alqur'ani da kuma inda Allah ta'ala yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat Allah ta'ala yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku kuma suka yi aiki na kirki an bin jannan ko da ire-iren da waɗannan ayoyi ga baki ɗayan su da Allah ta'ala yake alƙawari zuwa ga annin bayin sa to shine suke maganin cewa qira'ar za ta fi dacewa wa iz wa adna musa ba wa adna ba kuma yanzu a cikin waɗannan ayoyi duka da aka kawo duka Allah ne mishi alƙawari Allah ta'ala shi zai maka alƙawari ya ce kai kaza kai kaza in kai kaza zan baka aljanna kai me zaka wa Allah kuma zaka wa Allah sannan kuma idan kuma wala Allah an dauka ne shi ma bawa din ya Allah alƙawari zan bauta maka ba Allah ya wa gata ba shi kai shi wa gata dan haka in bai bauta Allah ba bai bi umurnin Allah ba bai rage Allah da wani abu ba bai cutar da Allah da wani abu ba kan shi ya cutar dan haka ba wannan canjin alƙawarin tsakanin Allah da bayinsa babu wani Allah ne yake wa bawa alƙawari idan ya cika Allah ya cika mishi sakace shi yake da wannan sai suke maganin cewa a wannan qira'a wa adna din nan ba wa adna ba a cikin wannan lafazi din akwai wa'adun minallahi li Musa wa laysa fihi wa'adun min Musa ila Allah lafazin aya karatun shine Allah ne yayi alƙawari zuwa ga Musa a cikin qira'ar kuma babu inda Musa yayi alƙawari zuwa ga ani Allah umri kawai zai amsa umurnin kawai zai Allah ta'ala ya mishi alƙawari lokaci kaza mun maka alƙawari ka tawo za mu baka a taura auri kaza a dutsen doro bi kawai zai yi shi zuwan da yayi sai suke ganta ba alƙawari ya cika Allah ba Allah ya wa alƙawari cewa zai zo ba dole ma ya bi ne suke magana akai wajibin shi ne ya bi umurni Allah ta'ala ya bashi amin jannan ku hakan nan suka ainihin ɗauka waɗannan daga cikin waɗannan malamai su suke ganin cewa fa wajaba hamluhu alal wahid dole akai akan ɗayan nan kuma shine Allah subhanahu wataala suka ce ni zahirin nas dan zahirin nas din wa adna ba wa adna ba suna ganin a cikin wannan qira'a din suka ce alfi'l ne mudafu ila Allah wahdahu wa adna wa iz wa adna musa lokacin da muka wa musa alƙawari cewa mu haɗu da shi a dutsen dur mu yi magana da shi mu bashi kuma at-taura an bin jannan to shi ma akan wannan abu hatim yake cewa qira'a ta anyu wa adina din nan ba tare da ainihin alifin ba in ma an ɗauke ci akan haka ɗin da kuma waccan qira'a wa adina bil alifin za su ibada ma'ana ɗaya an bin jannan sai dai yake cewa wancan wa adina minal mu'ada sai ce aksaru ma takunu bainal makhluqina ko makhluqaini al mutakafi'ain ya fi yawa tsakanin halittu waɗanda suke kaman sau'in juna ya ce wa kullu wahid minhuma ya idu sahibu kowane ɗaya daga cikinsu ya wa abokin shi alƙawari ya fi yawa hakan mu'ada ke shi ne wancan ƙira ta ainihin wa iz wa adna musa amma a wata fuska din idan muka ɗauki wannan qira'a wa adina din duk da cewa asalin ta daga biyu ne
dan yazo da alhim musharaka amma kuma akan samu lafazi ko fi'ili yazo da alhim musharaka amma kuma yana nufin mutum ɗaya ne aikin ya auku ne daga wajen mutum guda ana samun fi'ili da kuma annu mufa'ala daga mutum ɗaya ba mutum biyu bane shi sai sai ganta to shi ma wa iz wa adna musa din eh an kawo shi ne da alhim musharaka mufa'ala amma kuma aikin daga wajen Allah ne ba daga wajen Musa bane ba samu musharaka a cikin ainin aikin shine kamar misalin kace daraktun na'ala na taka taka daraktu da alhim musharaka ko zai akwai kenan ka taka takalmi shi ma ya taka ka a'a kai ne ka taka shi kawai daga daga wajen mutum guda yazo dawaitul alil kamar kace nayi wa mara lafiya magani haga dawaitu da alhim musharaka ka mushi magani shi ma maka magani ko kai ne ka mushi magani haga aikin daga wajen mutum guda ya tawo duka ke to suka ce to shi ma anan wa izwa adna din nan shi ma daga wajen Allah ne yanda da yake kira'ar tin mai karanta wa qala ash-shaytanu lamma qudil amr inna allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa'ada allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati duk hukunci daya da wancan da alif din da wancan da babu alif din duk ma'ana daya suke badawa an bin jannan ko suka ci haka hukuncin yake ma'ana daya suke badawa su kuma malaman da suka rinjayar da wannan kira wa izwa adna din nan suka ce daidai ne kuma suka ce shine ajwadu wa ahsan kamar inda malam nahas rahmatullahi alayhi yake cewa qira'atu wa adna din nan yace ajwadu ahsan ita tafi kyawu akan qira'atu wa adna wannan kuma ita ce qira'atu an mujahid da arad ibn kasir da nafi da amash da hamza imam al-kasa'i wannan shi ne qira'ar su wa adna din bil alif din da kake sai suke maganar cewa waccan aya da wa'ancan suka kawo wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati ba ta da alaka da wannan qira'a ta wa adna din a cikin wani abu waccan wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق دو وينن سو سنا cikin babin alwa'ad ne wal wa'id daka shi kuma wa'adna anan ba babin wa'ad wal wa'id bane shi wancan wa'adu alqawarin rahama da samun aljanna wa'id kuma alqawarin azaba da shiga cikin jahannama wancan ayi suke magana akan su ko samu wata ni'ima sai suka ce shi wannan kuma wa adna din nan da muke magana akan babul almu wa ada ya zo min babul muwafati shine annabi Musa ya zo zuwa ga Allah muwafati kenan ba ya zo a cikin babun alwa'ad wal wa'id bane ba shi bane misali kina ke yana daga cikin kaman mutun ya ce maw'idika yawmul juma'a wurin haduwarka da ni shine ranar juma'a zo ka same ni ranar juma'a shine kamar wannan annabi Musa zo ka same ni a durur sina lokaci kaza dai dake da wannan babu na almuwafat ka taho gare mu ba babu bane na wancan dake da aka yi magana kamar ka ce mau'idika mawdu'i kaza wurin al'aurinka wurin haduwar da za ka yi da ni a wuri kaza na ka yi dace a faɗa duka ake suka ce wannan shi ne daidai wannan shi fi kyau haka ma abu isa da ani zazzad suka ce wannan kira ta ani wa adina din nan a nan bigiran suka ce jayyidu abu ne mai kyau kira ce mai kyau sai suke magana ce li'anna ta'ata fil qabul bi manzilatil muwa'ada yin da'a ga annabi Musa wajen amsar wannan gayyata da Allah ta'ala ya mishi har ya je ya hadu da Allah din ya je inda Allah ta'ala ya kaurin haduwa da shi din nan dan ya amsa wannan at-taura kuma ya magana da shi yana matsayin almuwa'ada shi ma ya ansani sai suka ce fa minallahi wa'adu wa minal Musa qabul wa ta'ati wal inqiyad
ya dauki wannan duka akai a wajen Allah alƙawari ka same ni lokaci kaza kuma lokaci kaza wurin wanka da ni lokaci wuri kaza shi kuma wajen annabi Musa da Allah ya bashi wannan umurni din shine ya amsa yayi da'a ya jawo ya ji wajen shi yake da wannan duka akai an bayyana wannan ibn jarir al-tabari shi kuma yake cewa li anna qabula musa li wa'dillahi wal tizami yishbi al mu'ada an san annabi musa ga wannan alƙawari na Allah da kuma lizimtin wannan alƙawari din wannan yayi kama da an mu'ada shi ma kamar shi ma ya cika wa Allah alƙawarin shi shi ma ya kamar ya dauki alƙawarin ne shi ma yanda Allah ya ce shi ma ya dauki shi ma zai je din inda yake wannan shine abin da shi Imam Tabari ya rinjaya wannan makiran tana nan daidai cewa wa izwa adna din ya dauki wannan shi ma wancin min babil wa'd wal aid wannan kuma min babil muwafat wal inqiyadu wattiba'u wa ta'atu kabu wannan abin da akai bukace ka an gayyace shi an ci yazo za a bashi at-taura Allah at-taura na shari'ar mutane shi bayan Allah ya tsiratar da su sannan kuma Allah ta'ala zai magana da shi shi ne Allah ta'ala yake tuna musu no izwa adna din Musa lokacin da muke alƙawari ga annabi Musa ya taho ya zo ya anshi at-taura sannan mai magana da shi at-taura ta shari'ar ku bayan tsiratar da ku da Allah ta'ala yi daga ƙarfin Fir'auna bayan Allah ta'ala ya tsiratar da ku daga bautan dan adam irin bayan Allah ya tsiratar da ku daga nau'in azaba da fir'auna yake dandana muku sai ce Musa to wannan lafazi na Musa din al-Imam al-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan lafazi na Musa din cikin abin da ya iske su yace kalmatani bil qibtiyya kalmomi ne guda biyu da harshen ibdanci abinda wayannan kalmomi suke nufi shine ma'un wa shajaru ruwa da itaciya shine ma'un wa shajaru shine Musa ke mu shine ma'un sa kuma shajaru haka ne yake Musa ma'un wa shajaru yanda yazo anan cewa an ambaci annabi Musa da Musa din ne yake maganar cewa li anna ummuhu lamma ja'alatu fi tabut don mahaifiyar shi lokacin ta sanya shi a cikin wannan akwati din da Allah ya umurce ta yi mata wayi akan shi khina hafat khafat alaihi lokacin ta ji tsoro gare shi min fir'auna daga fir'auna dan kai kashe shi dan a can bayan mun kawo asarin ibn Abbas ko cewa ta haife shi a shekarun da ake kashe kuma yara a lokaci wa alqatfil yam ta jefa shi a cikin teku kama auha Allahu ilaiha kamar yadda Allah ta'ala ya mata wahayi ta jefa shi a wajen sannan arca wakila aka ce innal yamma allazi alqatu fihi wannan tekun ta jefa shi a cikin shi huwan nil shine tekun nil bayan ta jefa wannan akwati din dafa'atu amwadul yam sai wannan kumfa ta teku ko wannan dora ta teku din ta je hoshi hatta adkhalatu baina ashjari inda bait fir'auna tsakanin wasu bishiyoyi wajen gidan fir'auna ta jefa shi wajen fa kharaja jiwari asiya imarta fir'auna sai bayi na matan fir'auna suka fito yaktasilla dan su yi wanka fawajadna tabuta suka samu wannan akwati din ba akhaznahu sai suka dauke shi fasummiya bismil makan ladhi usiba fi sai aka ambace shi da sunan wurin da aka tsinci annabi Musa din a wajen shi kuma za wa kana zalikal makan wannan wurin da aka samu annabi Musa a wajen fihi ma'un wa shajarun akwai ruwa kuma akwai itaciya mu shine ruwa
sa kuma shine shajarun kin sa kira shi Musa wanda aka inta tsakanin ruwa da itaciya hakan ne ya koma wannan shi abin da Imam Tabari ya ani ambata amma isnadin shi da'if ne bai inganta ba wanda yake wannan an samu shi ta hanyar Imam Suddi da'if ne bai inganta ba bai tabbata ba akan haka din daga ake wannan sunan haka ba anashi yake ma'un wa shajarun ne ko ba haka bane wallahi alam sunan shi dai Musa misali kenan ake an bai jannan ko bai tabbata to nan Musa alayhi salatu wasalam izwa adna Musa to shi wannan annabi Musa alayhi salatu wasalam shine farkon manzo da yayi gwagwarmaya da anin fir'auna yayi gwagwarmaya da banu isra'ila sannan daga baya Allah ta'ala ya koma manzani da annaba a cikin banu isra'ila ne dan su tabbatar da abin da annabi Musa ya tabbatar da shi wannan annabi Musa din yayi ki na farko annabi Musa mutun ne mai daraja manzo ne mai daraja annabi ne mai daraja a wajen Allah ba ma wajen mutane wajen Allah ta'ala inda Allah ta'ala ya ce ya alladhina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha ya alladhina amanu ya ko din da suka yi imani la takunu kar ku kasance kal ladina azaw Musa kamar waɗanda suka cutar da annabi Musa alayhi salatu wasalam fa barra'ahu Allah mimma qalu Allah ta'ala ya barantar da shi daga abin da suke fadi akan shi wa kana inda Allah wajiha lalle mutun ne shi mai daraja a wajen Allah mai ima da daraja a wajen Allah naga annabi Musa manzo ne shi mai daraja mai ima a wajen Allah mutun ne mai daraja mai ima a wajen Allah subhanahu wataala yana da wannan sannan kamar da ya tabbata a cikin hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana ta lailatul usri yabi daren da aka yi isra'i da ni ra'aytu Musa naga annabi Musa alaihi salatu wasalam wa iza huwa rajulun darbur rajul shi mutun ne wanda yake mai ainihin sakakken gashi haka annabi Musa yake dogo ne shi mai tsawo kuma mai sakakken gashi shi sai manzo Allah ya ce ka annahu min rijali sha'unata kamar mutun ne ko namiji ne daga cikin mazajen kabilar sha'una Al-Hafiz bin Hajar rahimahullahu ta'ala a Fathul Bari yake magana akan wannan rijali sha'unata sai ya ce hayyun min al-yaman wata kabila ce a garin Yaman yunsabuna ila shanu'a an danganta su zuwa ga wani mutum da ake kiran shanu'atu huwa abdullahi bin ka'b bin abdullahi bin malik bin nasr bin asdi sunan shi ke amma an mai laqabi da ani shanu'a ne li shana'an kana bainahu wa bain ahli saboda gaba da dadiyar gaba da take tsakanin shi da sauran mutanen kabilar shi sai ce hum qaumun ma'rufuna bi duli mutane ne sanannu da tsawo to shine manzo Allah yake cewa ka annahu mirjalish shanu'a yana da tsawo yana kuma gashi wanda ke annin kwantacci alayhi salatu wassalam kuma gashi da daraja da kima wajen Allah kaga siffar shi yana da gashi kwantacci sakakken gashi sannan kuma yana da ainin tsawo sannan kuma yana da ainin fata da kakke fata tare da shi sannan gashi mai daraja a wajen Allah sannan Allah ta'ala kuma ya aike shi zuwa ga mafi kafircin mutane a duniyar ƙasa a wannan lokaci shine Fir'auna to wannan annabi Musa alayhi salatu wasalam shine Allah ta'ala ya mishi alƙawari wa izwa adna Musa wannan shine Musa din ga irin siffar shi yadda yake nan sai ya ce 40 layla kwana 40 muka mai alƙawarin haɗuwa da shi na kwana 40
misa Allah ta'ala yiwa annan Musa alƙawarin haduwa da shi a cikin kwana 40 a lokaci guda za a yi komai a gaba duka amma misa Allah ta'ala girkin ta kwana 40 duka hikimar wannan malamai suna zantuka guda biyu wasu kace annahu wa'adahu 40 layla Allah ta'ala mishi alƙawarin kwana 40 ne li inzalit tawrat alaihi dan Allah ta'ala ya saukar mai da at-taura dan at-tauran ba kamar yadda aka saukar da alqur'ani haka aka saukar da at-taura ba ita at-taura an saukar da ta ne jumlatan wahida dun dunkulanta duka a cikin fallayen takan wannan kuma at-taura din tana daga cikin abinda Allah ta'ala ya rubuta da hannun shi ba da kun bai kun ba kaga Allah ta'ala ya halitta annabi Adam da hannun shi ya iblis ma manaka an tasjudu lima khalaqtu bi yadayya da hannayen shi sannan at-taura tana daga cikin ita ma abinda Allah ta'ala ya rubuta da hannun shi kuma duka a dunkulanta ba inda aka sauko da alqur'ani lokaci bayan lokaci a hankali mataki bayan mataki ba har qur'anin ya cika sannan kuma daga baya aka har hada shi sura bayan sura aka buga shi kuma qur'an da yake hannu a yanzu haka ne at-taura ba haka bane ita lokaci jumlatun wahid aka saukar da ita to dan a saukar mai da wannan at-taura din sannan kuma wa akhazil alwah ya anso inna alluna at-taura din ai abin da ake nufi anan suka ce annat tawrata satanzilu alaihi ba'da 40 layla at-taurin za ta sauka gare shi bayan kwanuka 40 za mu shi haka wasu suka ce abin da yasa Allah ta'ala mishi alƙawarin kwana 40 cewa anna hazil muwa'ada kana litaklif dan Allah ya magana da shi to duka biyun sun she dan ai magana da shi a fahimtar da shi at-tauran da sakon da yake cikin at-tauran ya gane me yake ciki da duk abin da ake bukata da kuma rubuta mai at-taur da aka yi Allah sai haka to duka wayannan za su shiga cikin wannan abin da muke magana ake sannan kuma wannan alƙawari da Allah ta'ala ya wa annabi Musa izwa adna Musa 40 layla lokacin muka wa annabi Musa alƙawarin kwana 40 yaushe ne daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne to jamhur malaman tafsiri sun tafi akan cewa anna hazal muwa'ada kanat ba'da igra'il fir'aun bayan nitsar da fir'auna ne wa ali da jama'ar shi filyam a cikin tiyo wa in ja'i musa da kuma tseratar da annabi musa wa ma'aurin suke tare da shi min bani isra'ila daga cikin bani isra'ila an bayyana wannan ko bayan nan bayan an riga an tsallakar da su an halakar da fir'auna to sun gaji gidajen jama'an fir'auna da fir'aunan kanshi shine Allah ta'ala ya kira annabi musa ya zo ya amshi at-taura da shari'a da za su rayu a kanta har su kuma ba ga ainihin Allah ko kuma har Allah ta'ala ya aiko wani manzon kuma a wannan lokaci amma wasu daga cikin malaman tafsir sun tafi akan cewa a anna bani isra'ila sa'alu musa su banu isra'ila su ne suka tambayi annabi musa alayhi salatu wassalam suna buƙatar wani littafi da za su riƙa dan su dinga bauta Allah da shi ko kuma suka ce annan Musa wa adabani Isra'ila kitab a'a annan Musa nan yace na muku alƙawarin wani littafi zai zo da wajen Allah wanda yake duk abin da zamu tafi akan shi na addini da rayuwar mu yana cikin littafin amma janna ko zance uku ke zancen farko cewa Allah ne ya nemi annabi Musa bayan ya tsirtar da su ya halakar da fir'auna cewa ya taho ya anshi littafi da bayanin littafi din akan abin da shi da jama'ar shi za su rayu a kai
na addini na bautar Allah da kuma rayuwa tsarin rayuwarsu zance farko ce zance na biyu kuma a su banu Isra'ila ne suka ce ya annabi Musa alaihi salatu wasallam ya kai manzon mu Allah ta'ala ya tsirtar da mu daga makiyin mu mun fahimci cewa Allah ɗaya ne takza a bautawa daka muna buƙatan kai a yanzu mu samu littafi da zai shiryatar da mu zuwa ga bautar Allah shi kadai da kuma tsarin rayuwar mu mun fita daga cikin rayuwar ta dabbanci da muka yi a lokacin Fir'auna zance na biyu kenan zance na uku kuma shine a shi annabi Musa ne alaihi salatu wasallam bayan an riga an natsu an gaji gidaje na jama'an Fir'auna an yi ajiyar zuciya daga abin da ya faru a baya can na nau'in azaba daban-daban da ake yanzu an riga an tsira shine annabi sai to shi kenan yanzu na muku alƙawarin Allah ta'ala zai zuma da wani littafi wanda zamu dinga bauta mishi da shi mu tafiyar da rayuwar mu har Allah ta'ala da rayukan mu ko kuma wani manzo ya zo bayan tafiya na azumu ila da sabuwar shari'a din wani ta shafi mana tawa zance guda uku duka ake duk zai iya dauka duka saboda shauƙin su na imani kafin su canja ai imani ya riga ya shige su dan a lokacin ne sai ga Fir'auna ko a gaban Fir'auna suka faɗa cewa sun imani da annabi Musa da Haru kuma a lokacin ne Fir'auna yake ce musu na fahimci cewa shine babban wanda yake koya muku sihiri din nan kuma ya musu tahdidi yace lalle zan yanke hannayenku da kafafunku sabani kuma zan tsire ku a jikinku tattara itace dan a san imani ya tabbata a cikin zukatansu suna shauƙin imani da bautar Allah shi kadai sai suka tumshi ikdima anta qadi inna ma taqdi hadhihi hayatid dunya duk abin da zaki Fir'auna kai wani gidaya can ba mai daga Fir'auna kara amma yanzu yana fada kuma suna mai da martani suna mai da martani duka ake haka imani ne zukatansu duka ake kake zai iya dauka cewa su ne suka tambaye annabi Musa din lalle suna buƙatar wani abu za su kuma suna bautar Allah akan shi zai dauka aka go kuma zai dauka annabi Musa ne ce za a zo muku da littafi ku yi imani da littafin nan shine at-taura kuma zai dauka Allah ne ce annabi Musa zo ka an shi littafin din za ku rai akan shi duk zai dauka duka duk wannan fasara za su shiga cikin shi duka ake amma dai an riga an tafi akan cewa an ijma'i akan cewa wa'annan abubuwa duka na neman littafin na saukar da littafin na gayyata annabi Musa din ya auku ne bayan an halakar da Fir'auna sannan kuma bayan Allah ta'ala ya tsiratar da su aka zo da wannan at-taura din duka sannan Allah ta'ala ya ce wa izwa adna Musa 40 layla wa'annan wasu darerayi ne adadin daren daga wani lokaci ne daren ya fara zuwa wani lokaci ne daren ya tuki kwana 40 din nan wani lokaci wa izwa adna Musa 40 layla wasu darerayi ne duk wannan fa Allah ta'ala na tunatar da banu Isra'ila kuna cikin ni'ima yanzu kun zauni gidaje na Fir'auna da mutanen shi kun gaji taskoki na Fir'auna da mutanen shi kuna cikin zaman ku cikin jin daɗi cikin natsuwa ba tsoro tare da ku ni'ima ce ku tuna wannan kubon Isra'ila sannan manzon ku din nan annabi Musa alaihi salam muka gayyace shi dan ya zo amsar muku littafin da za ku rayu akan shi na addini da kuma rayuwar ku duk na tarwa Allah ta'ala yake musu to wa'annan kwanuka 40 din daga ina suka fara zuwa ina suka tuki Imam al-Tabari Ibn Jarir al-Tabari Abu Ja'far rahmatullahi alayhi ya zo da wani asari na Abu al-Aliya rahmatullahi alayhi da isnadi hasal li ghairihi Abu al-Aliya yana cewa ya'ani Zulqa'da watan Zulqa'da kwana wace ne watan Zulqa'da din 30 ko 29 wa ashara min Zulhijja da kuma 10 ga watan Zulhijja an hada ya zo kwana nawa kenan 40 wa iz awadna musa 40 layla
zai ce wa zalika wannan abin ya auku ne hina khallafa Musa ashabu lokacin da annabi Musa ya bar wa an mutanansa yakoi bar wa ya bar mutanen shi wastakhlafa alim harun ya khalifan tan Musa dan uwan shi annabi harun alayhi salatu wasalam kuma kasa aladdu annan Musa ya zauna a can dur inda Allah ta'ala ya mai alƙawarin saduwa da shi 40 laila kwana 40 wa anzala alaihi at-taurat fil alwah Allah ta'ala ya saukar mai da at-taura a cikin wa'annan alluna din fa qarrabahu najiyan Allah ta'ala ya kusantar da annan Musa ne mai ganawa da shi wa kallamahu sannan Allah ta'ala ya yi magana da annan Musa wa sami'a sarif al-qalam annan Musa yaji ss na al-qalami na rubuta at-taura din daga kai dan at-taura muka ce Allah ta'ala tana daga cikin abin da Allah ta'ala ya rubuta da hannun shi at-taura din da hannun shi ya rubuta an bai jiwon nan ko to wannan alƙawari da Allah ta'ala ya wa annabi Musa na kwanaki 40 din nan farkon farawa ne yayi kwanaki 40 koko sai da ya kwana 30 tukunna sannan Allah kuma ya cika mai da kwana 10 yanzu 40 an bai jiwon nan ko wasu ka ce ba farkon fara bane wayannan kwanaki 40 an yi su mataki biyu ne marhala tai nike mataki biyu ne abin ya auku wasu daga cikin malamai suka ce mataki biyu ne saboda dalilin ayatul alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashr fatamma miqatu rabbih 40 laila lokacin da muka yi alƙawari ga annabi Musa alayhi salatu wasalam 30 laila kwana 30 wa atmamnaha muka anin cika kwana 30 din bi ashirin da kwana 10 fa tamma miqatu rabbih wannan miqati na ubangiji shaduwar mun ya cika 40 laila kwana 40 cika kuke na ki suka ce mataki biyu ne 30 tukunna sannan 10 aka hakan tare da shi suka ce kenan kwana 40 din ba ibtida'a bane aka kwana 40 a lokaci guda aka ci kwana 40 daga sai da aka yi 30 tukunna sannan aka zo aka yi 10 ya cika kwana 40 din tukunna ake kwana 30 ne Allah ta'ala mishi alƙawari sannan kuma Allah ta'ala sai ya cika kwana 30 din da kwana 10 sai ya cika wancan miƙatin ban shi kwana 40 daidai haka aka mishi alayhi salatu wasalam wannan suka ce a wannan alƙawarin kwana 40 dufatun wahida ibtida'an farkon fara 40 aka yi duka kuma a dunkulan su aka nake haka abin yake suka bada amsa akan wacce aya din wa adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashr suka ce daidai take da wannan aya da Allah ta'ala yake cewa wasiyamu salas ayyamin fil hajj wasaba'atun izara ja'atun tilka asharatun kamila kaga anan suka yi magana cewa mutumin da yake aikin haji ya rasa kudin siyar hadaya aka zai kwana nawa kwana 10 ya azumin kwana 10 in bai da kudin siyan hadaya zai yi azumin kwana 10 shine matsayin wannan hadaya ta shi zai yi azumin kwana 3 a lokacin aikin haji shine ayyamul mina banda ranar sallah zai azumin 11 12 13 kwana uku in ya dawo garin su sai ya kwana nawa 7 haka dai haka suke duka ake da su suke ganin cewa kwana 10 ne dai azumin kwana 10 dai mutun zai shi ma dai wannan kwana 40 din ibtidan aka fara duka ba marhala ta ni bane su amma dai a cikin wannan ayin muka ambata wannan ayin muke karanta a yanzu wa izwa adna musa 40 laila kwana 40 a wacce aya ne take magana wa izwa adna musa 30 laila wa atmamnaha bi ashri
فتم ميقات فتم موسى ميقات ربه فتم ميقات ربه 40 ليله سيتي كوانا 40 كينا اكي ديدي كوانا 40 انا موسي زي دوكا دين ابتداء دين كوانا دن با يا جيا دا بني مي قارو ما يي قارو كوانا 10 ديدي ا لوكوتين wasu na ganin cewa duk abin da ake bukata a mishi a cikin kwana 30 akai sai kuma Allah ta'ala ya damar da shi aka ce kwana 10 yayin kwana 40 daga akai dama kwana 40 aka ci yazo amma a cikin kwana 30 kuma ya san kama duk abin da ake bukata a cikin kwana 30 sannan kuma dan a cika wannan kwana abin aka ce yazo na kwana 10 daga akai Allah ta'ala yana ganawa da shi an ban jannan ku yana Allah ta'ala yana gana da shi hakan na abin yake duk wannan Allah ta'ala yana tunawa banu Isra'ila bayan tsallakar da su da akai suka gaji gidaje na Fir'aun da jama'ar shi suka samu natsuwa suka ajiye zuciya Allah kuma ya gayyaci annabi Musa alayhi salatu wasalam dan an so musu littafin shari'ar su to sai Allah ta'ala yake tunatar da su sumattakhastumul ijla sannan kuka riki dan maraki min ba'dihi bayan tafi annabi Musa din alayhi salatu wasalam mana ittakhastumul ijla ilahan kuka riki dan maraki yizanto ubangijin ku aw ma'budan ku yanto abun bautar ku wani irin rashin tunani ne wannan banu Isra'ila an tsiratar da ku daga ainin bautar fir'auna wanda yake ga mutane biwa suna karshen shi ga fara ta cika ta bunƙasa da kayayyakin alatu aka ce bai cancanta abota mishi ba sannan kuma dan maraki wanda kuka yi shi da nau'i na zinari shi ne abotan ku yanzu za ku rika shi ne inda Allah ta'ala yake cewa fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun fa qalu hadha ilahukum ilahu musa fa nasi wancan samir din fa akhraja lahum ijlan jasadan yabtamis don dan maraki da gangan jikin shi shine jasadan ke dan maraki sosai da gangan jikin shi lahu khuwarun yana irin kuka da harguwa irin na dan maraki din sai suka ce wannan shine abun bautar ku shine kuma abun bautar annabi Musa fanasiya sai manta ya tafi yaje neman shi a shaina gida aka yi ga musu ابن عاشور رحمة الله عليه يكي تشوا سوى إن بنو إسرائيل دين دا الله تعالى يتألى كد سودة فرعون يزئير تد سوى يمسوا أن النئمة دين سرق وأن الدمار إني مانا إنما اتخذوا العجلة تشبها بالكنعانيين دين سوى كوي كنعانوا دين سوى كوي يسوى wayan su an kana ana din alladhina dakhalu ila ardihim sun shigo cikin kasar su wa hum sukkanu bilad asha suna zauna ne a gefen teku na garin sham can su suna fitan gumaka ne su su wayan kana ana din gumaka suke ainin bauta sannan kuma wannan dan maraki abin girmamawa ne a wajen su sun yi shi a sura irin ta dan adam sun yi shi daga anin dalma ne shi yana da kai irin kai na dan mara jalisun ala kursi yana zaune akan kujera kan kujera hakan madan zira'ai ya miƙa zira'in shi bi hakan kal mutanawul shay kuma wanda yake so ya dauki wani abu ya amshi wani abu kamar ina so ya amshi wani abu hakan haka suka ajiye shi an bai jannan ko to sannan kuma yanda suka yi shi sun sanya wuta a kasan shi dama da karfi aka yi shi nau'in zinari aka sa wuta a kasan shi shine ya hamuna hubbin nar amma wuta din suka koye ta kasan shi din wajen kujerar shi din ba a gani wuta kuma tana gasa duk wannan karafunan nashi yana zafi misali kenan
ba mai gani haka ko ba ganin jikin karfan ila ko yayi ja haka gane wuta ne ma duk abu da aka dora akan shi zai iya narkewa haka ne suka yi shi haka suke su sai sun tafi kanu qaribuna ilaihi qarabin suna gabatar mai da baiko ko hadaya ila ko su dauki wani dabba su hurga gare shi ko abin da ya kama da hannu amma yake cewa rubbama qarrabu ilaihi aqfalahu suka dauki ma yaran su jariri kanana sai su kai gare shi su bashi to idan aka sanya wannan abin da suka bada na baiko na dabba ko dan su din nan akan zira'in din kaman zai amshe shi dama kaman zai amshe wani abu ne haka aka dora shi akai ishtawa sai ga ya soye fazannu zalika ishara sai ka dauka wai ishara ce akan cewa ya amshi wannan baikon nasu da ka bukata ka tabiya ka koma gida abinka haka suke to shi ma a wannan lokaci shine kafin annab Musa ya tafi can ya anso musu at-taura din sun ga wa'annan kan'anawa din haka suke suna da wannan gungin shine suka cewa annab Musa iji Allah na ilahi kama da mu'aliya ka sanya mana abin bauta annab Musa kamar da suke da abin bauta din nan sace inda kun kamunta jahannan ne ku jahilai ne yanzu Allah ta'ala ya nisanta da ku daga fir'auna sannan kuma ku ce a sama ku wannan gunki na karfe bai zama yake waje daya fir'auna ko yana yawo ya hau dawaki ya abun hawa na alfahari yana zage gari na takama shi fa abin sha'awa ma shi gafa da cikakkiya da kayan alato amma ku ce wannan da yake zaune a waje guda baya zuwa ko ina shi lalle kun ku mutane ku jahilai to bayan annab Musa ya tafi suka yi wannan abu sai suka aikata wannan abu annab Musa ya musu tsawa dama can Allah ta'ala sai musu kwarjinin annab Musa a cikin zukatansu to sun ga Allah ta'ala ya dora shi akan fir'auna kuma fir'auna suna jin tsoron shi sai kuma ga wani ya nasara akan fir'auna sai suka samu kwarjinin da kuma tsoron annab Musa alaihi salatu wassalam sai suka kuma suna buta wannan gunki din su mustaqasmul ijla min ba'dihi kuma dan mar'i bayan shi to tana aka samu wannan dan mar'i din daga ake sai kuma suna bauta mishi annabi harun yayyayi da su wasu dena har annab Musa ya je dawo amma mun ji wannan ko to lokaci an ci mun yayi mu tsaya ne zamu dora gaba insha Allah kudin Allah ya kai mu zuwa gaban Allah ya shaida zamu dora gaba ba dole mu ga bayanin ba zamu dora kan bayanin Allah ya shaida masha Allah Allah ya saka malam da alkhairi ya kara lafiya da albarkar rayuwa Na'am. Me tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Don Allah malam menene hukuncin daga muryar wani mamu a bayan liman? Alhali babu bukatar haka. Domin ana jin muryar liman radau amma sai ka ji wani yana daga murya daga can bayan masallaci. To maganar daga murya aikin liman. Sai akwai darura manzo Allah yana cewa inna maju ila limamu bi tambabi. Fa iza kabbara fakabbir laka shi zai kabbara ko ji sannan kuma ku kabbara fa iza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamd mana kuna jin murya shi zai daga murya da karfi dan ya je da maman shi haza huwa al-asl wannan shine asali amma akwai darura ga liman din bai da murya ko yana cikin halin rashin lafiya bai daga murya shi wannan sai a samu wani mamuye mun dai akwai lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam lokacin da raƙuma shi ta ka da shi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zanto bai daga muryar shi mai shi tana kasa kasa sai Abubakar Siddiq ya zanto ladanin manzo Allah manzo Allah ya daga muryar shi Abubakar ya ji shi Abubakar ya daga duk sauran sahabbai su sai to shine ladan a lokaci amma kafin nan manzo Allah shine yake daga muryar yake ji da kowa da kowa naka babu bukatar ladan in muryar limin tana kafa tun ma yanzu muna cikin zamani na wayannan mic da loudspeaker za hura ko ina in ba wuta ma za sa generator in ba generator ma akwai inverter in ba inverter ma akwai batir na moto da ake sa a masallaci yanzu za a ji ko ina misali ke haka ba bukatar mutum daga muryar shi sa ai ladanci sannan kuma abin sha'awa shine masabar ta malikiya ta fi kowa tsanantawa akan haka dai mazo Imam Malik rahmatullahi alaihi yana ganin cewa idan mutum ya daga muryar shi a matsayin ladan bayan ana ji muryar liman bai da sallah sannan duk wani mamu da ya koyi da muryar wannan ladan shi ma bai da sallah bai da sallah daga
sauran mazaunin suka tafi akan cewa a rangume sai dai kai a ce mutun yayi laifi ai zikiri ne rafa'us sauti bi zikri fi mahalli ya daga anin saushin da zikiri a mahallin shi ai inda aka ce Allahu akbar ya daga ya ce Allah nan wajen fadin Allahu akbar ne ya daga din dan fadin Allahu akbar ma ana ce su ma fada din fa iza ka bara fa kabira kuma Allah ya ce daka idan liman ya ce Allahu akbar ma ku ce Allahu akbar wajen ruku wajen dagowa duk ku dinga cewa daka sai dai ana fata ko ya je da kanshi in ya ce sami Allahu almahmud kuma mu ce rabbana wa lakal hamdu ma mun ce rabbana sami Allahu almahmud dukan amma mu je da kawukan amma mu ci magana ko amma kuma anan shi ma mutum ai yayi Allahu akbar din a mahallin cewa Allahu akbar din ya ce rabbana wa lakal hamdu a mahallinta sai dai ya daga murya ne kawai ya wuce iyaka sai suke ganin cewa sallar shi tayi amma dai yayi kuskure ma imam malik da malika suka ce bai da sallah kai imamun da kai bu murya shi kana baka da sallah kaga ya ja maka duka ake amma da rajin zance sallar tayi sai ni bai kyauta ba abin da dan bai dace daga muryan shi ba ti dai ana ji muryan liman din amma mu ji wannan ko ti dai ana ji muryan liman din kaka daga muryan ka kai ko da daga muryan kana ji muryan liman kaka koi da muryan shi koi da muryan liman din da ka huta abin ka shikenan idan to yana daga muryan shi ne kawai shi kadai ba mai koi da shi kai koi da muryan liman din da kake ji muryan shi wannan shi ne an gano wannan ko insha Allah na'am wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah Allah ya kara wa malam ilimi da basira ina neman fatawa ne akan mutun ne ya saki matarsa saki uku sai yan uwansa da yan uwan matar suka zauna aka yi musu sulhu a bisa jahilci akan ya dawo da ita bayan ya dawo da ita sai aka samu haihuwa to malam shin wannan yaron da aka samu yana da gadan uban ita magana saki uku a cikin kalma ɗaya ba sai a cikin kalma ɗaya ne ko ko ɗaya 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 har uku in ɗaya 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 har uku ne ba ma sabani akan wannan zaman da suke zamani na rashin shari'a bai dace in dai an saki ɗaya aka dawo biyu aka dawo uku aka dawo an uku din nan ba ma ta dawo jinka har sai ta auri namiji tukunna ila ya rasu ko ya saki ta sun ta dawo jinka amma idan saki uku ne a cikin kalmar din na sake ki saki uku shi wannan an yi sabani tsakanin malamai wanda yake a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam saki uku a cikin kalma ɗaya saki ɗaya ne shi haka ma yake a zamanin sayyidina abubakar saki uku a cikin kalma ɗaya saki ɗaya ne shi haka ma yake farkon mulki sayyidina umar saki uku a cikin kalma ɗaya saki ɗaya ne da ya ga mutane suna wasa da saki a zamanin shi sai ya ce to ke suna wasa ga abin da Allah ta'ala ya musu jinkiri akan shi bar mu zartar musu shi duk mutumin da ya saki mace saki a cikin kalma ɗaya za mu zartar saki uku ne zai zanto ladabi gare shi sai ta auna san ta dawo ne ba magana ya dawo da ita duka ake sai ya koma wannan abu daka ne sai aka samu wasu ga dauki wannan fahimta sai na Umar har abada shine hukunci Allah sai na Umar kuma shi yayi hukunci ne akan wata illa in akwai illan sai hukuncin ya dawo in ba illan hukuncin nan yanda yake kamata ma a dauke shi na cin ana wasa da saki uku a cikin kalmar din a miri saki uku din cikakke duka ake me ku a ce har abada in babu wasa din kuma mutun yayi yanzu yana dama sace mata ka ta koma gidanka kanka sake haka ya dace ai me ku a ce har abada haka hukuncin yake bayan manzo Allah har ya rasu bai san saki uku a cikin kalma daya saki uku bane haka ba Abu Siddiq shi ma haka sai na kurshi ma kanshi din ya san haka hukuncin yake sai dai horo ne musu duka ne sannan kuma ko a lokacin shi akwai daga sabai waɗanda suka saba mushi dan fahimta sai dai kai shi shugaba ne shi fahimta ita za a bi dan shine mai zartarwa duka ne dan to horo ga waɗannan mutane duka ne an bincike ne dan ina ganin saki uku ne a cikin kalma daya wannan babu laifi sai dai ka a saki amma ɗaiɗaiɗai ne wannan kuskure ne gaskiya ga al'amu duka ake wannan shi an bai mita ko Allahu a'lam subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk